Ta barakatu masoyin ya fi da lamar fatan kowa na lafiya kwana biyu da fatan kowa na lafiya ko da kuma da drama ko da fatan kowa na lafiya. A cikin bidiyon mu yau za mu kawo wani fim ne mai suna dan mutu gaskiya wani fim ne kaɗaitaccen gaskiya yana kyau sosai. To idan kai ba kwani har ka biyo mu har karshen bidiyon ka ga yanda muka yi ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma idan ba mu faɗa ba to ba za ka iya daman buɗewa, yana da makullin sirri. Shi kuma makullin sirri idan ba mu faɗa ba to ba za ka samu daman buɗewa. Insha Allah to ka biyo mu har karshen bidiyon ka ga yanda muka yi. Kuma idan ka ga bidiyon to ka yi sharing zuwa ko group, zuwa Facebook, Instagram da sauransu. Insha Allah za ka shiga da kan abubuwa da shi nan a cikin YouTube ɗin. Idan kai ba kwani na ja kai subscribe, nan kuma kai like kamar haka, nan kuma kai share zuwa Facebook da WhatsApp da sauransu dai kawai dai za ka iya share insha Allah. Misali za ka taɓa sunan bidiyon kamar haka. Yawwa idan ka danna insha Allah za ka ga ɓangaren download ba cire sunan makullin sirri. Yawa maka mun dai za mu fara makullin sirri idan kana buƙata ina bai zuwa sababbi da tsofaffi da dukansu za ka samu insha Allah. Idan ka tattaɓa lambobin da kake gani ko kuma wancan fim ɗin da suke talla garkuwa da sauransu dukansu sun fita. To idan kana buƙatan kawai dai za ka iya tattaɓa insha Allah. Za ka samu ƙarin bayani insha Allah. Yawa makullin sirri gashi nan 1, 2, 3, 4 za ka yi okay. Gashi nan download ba sauke nan. Yawwa kallo kake buƙata nan za ka yi download kuma kake buƙata nan za ka taɓa kamar haka. Yawwa gashi nan download anyway shi za ka taɓa. Insha Allah za ka ga akan wayanka kuma za ka yi kallo ba tare da ɓata lokaci ba. Insha Allah a takaice bidiyon mu nan za mu ci sai Allah ya fara mu bidiyon mu nan gaba.